أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya mana arzikin kasancewa a wannan majalisi mai albarka wanda muke ci gaba da tunasar da junanmu akan hukunce-hukuncen da suka shafi ibada da kuma rayuwarmu ta yau da kullum, wanda muke duba wannan littafi na muqaddamatul izziya wanda yake akan mazhaba ta Imam Malik. Idan ba a manta ba, insha Allahu yau za mu tashi sabon babi bayan mun karkare na sallar juma'a da sharuɗanta. Yanzu za mu shiga sabon babi wanda zai magana akan sallah ta ƙasaru ko kuma a ce sallah ta matafiya. Za mu ji adadin tsawon ko nisan da ake yi ma ƙasaru. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya ce faslun, na'am, fasli kenan. Salatu safar sunnatun walaha sababun wa shara'idun wa mahallun. Wato ita sallar ƙasar ko sallah ta matafiya wato sunna ce, kuma tana da sababin da ke sa a yi ta, kuma tana da muhalli wato sallolin da ake mawa, na'am, waɗanda ake masu ƙasarin kenan, wato wanda suka shahi ruba'iyya masu rak'o'i guda hudu kenan. Na'am, malam ya ce fa amma sababu ha, ita sababin yin sallar ƙasaru fa kulli safarin ɗawilin wa huwa arba'atu burudin, wato kowace tafiya wadda ta kasance tafiyar nan mai tsawo ce kuma ta kai burdi guda hudu. Ma'anar burdi guda hudu sai aka ce wal baridu arba'atu farasikha, wato farasikha farsaki guda hudu kuma shi ke yin burdi guda ɗaya. Wal farsikha shi kuma farsakh guda ɗaya guda salasa amyalin, shi kuma farsaki guda ɗaya shi ke daidai da mil guda uku. Malam sai ya ce wal milu alfa zira'in, wato shi kuma mil shi ke daidai da zira'i guda 2000. Ko aka ce fahiya 16 farsakhan, wato shi ne tsawon da za a yi makasaru shi ne farsaki 16, kuma shi ne 48 milan, shi ke daidai da mil 48, wanda kuma in za a lissafa da kilomita, kowace kilomita 5 ita ke daidai da mil 3. In aka lissafa zai ba da kilomita 78 ko da 7 da wani abu zuwa da kilomita 80. Ashe tafiya sai ta kai tsawon kilomita 78 zuwa 80 kaɗan babu, ita ke isa a yi maƙasaru. Ita wannan banda wadda bata kai ba a wannan mazhaba. Wa amma shara'iduha fa arba'atun, amma sharuɗan da ke sa a yi sallar ƙasaru malam ya ce guda hudu ne. Al'awwal na farko an ya kuna safarun wajahan wahidan, wato ya kasance ita tafiyar tana da fuska guda ɗaya. Wato in aka tafi, ma'ana abin da ake nufi fuska guda ɗaya shine lokacin da ka tafi daga nan ba kana lissafa za ka je nan ka tsaya, daga nan ka wuce kaza ka tsaya, daga nan ka wuce, in ka lissafa yawan tahiyya ta kai kaza. A'a, tafiya mai fuska guda ɗaya wadda in ka tafi sai ka kai inda za ka nisan ya kai, to za ka yi ƙasar haka wurin dawowa. Na'am, shine malam yace an ya kuna safarun wajahan wahidan zahaban faqat, wato tahiyya ya zama cewa tahiyya ce guda ɗaya shantal wadda adadin kilomitocin sun kai. Fala yuhsabu ma'a zalika ruju'u, amma ba za a lissafa da dawowa ba. Ka ce tahiyyar da za ka yi kilomita 50 ce, dawowa kilomita 50, saboda haka kilomita 100 kai ƙasar. A'a, sai dai tafiyar kaɗai ta shafi waɗannan kilomitoci da suka isa a yi maƙasaru. Yu'tabaru ruju'a wahdahu, shi ma wurin dawowa ana lura da shi kaɗai, wato ya kai kilomitocin sun kai adadin tafiya. Asani na biyu al'azmu ala qat'il musafatil muqaddamati min awwalihi min ghairi taraddud, wato mutum kawai yayi niyyar yanke zai cimma adadin waɗannan kilomitoci tun daga farkon tafiyar shi ba tare da taraddudi ba. Baka tsammanin anya wannan tafiyar ta kai a mata ƙasaru, ko kuma anya zan wuce Abuja haka, ko dai zan tsaya a Bukur,
ko zan yi kaza, wato babu taraddudi, kawai lokaci wato tahiyar za ta kai adadin abin da za a yi ma kilomita ƙasar kenan. Asalisu na uku ashuru'i, wato shine mutum fihi a cikin tafiya kenan, mutum ya shiga cikin tafiya. Amma yanzu mutum ya ce zai yi tafiya, zai tai Kano, yana nan zaune gida bai tai ba, azahar ta yi, sai ce ai ya riga ya niyyar tahiya, saboda haka yanzu azahar kasar a tunda bai kai ga shiga cikin tafiyar ba, to ba zai kasar ba, sai sharaɗin sai in ya fara tafiyar kenan. Na'am, falhadariyu shi wanda ya zama mazaunin gida, ya kasuru iza addal basatina, yana fara yin kasar idan ya tsallake gonakin garinsu almansubati ila tilkal balad, wanda aka kafa daga wannan gari, shine alma'amurati bi imaratiha, garin yana rayuwa ne da rayuwar wannan gonakin, wato su waɗannan mutane da ke zaune wannan garin suna rayuwa ne da rayuwar waɗannan gonaki na wajen gari. To mazannin gida zai fara yin ƙasar ne idan ya tsallake wannan gonakin da suke kahe a wannan gari, to daga nan idan sallah ta kama shi to zai yi ƙasar daga nan a matsayin shi na wanda ya fara tafiya kenan. Na'am, wal amudi shi ko wanda ke zaune ƙauye, shine wa huwal sakinul badiya, shine wanda ke zaune wajen gari can ƙauye kenan cikin dazuka, aka ce ya qasuru iza jawaza hillatahu, yana fara yin ƙasaru idan ya tsallake bukkokinsa, ya tsallake can ya basu baya, ya wayo bai ganin su, to daga nan in azhar ta kama sai ya fara ƙasaru, haka wurin dawowa daga nan sai ya sauke. Na'am, idan ba fahimta ba, malam yace wa hiya biyutil lati yansibuha liya'awiya ilaiha, wato su ne waɗannan 'yan bukkokin da yake kafawa domin duk inda ya je nan zai dawo, nan yake kwana. Na'am, shine to da ya wuce su shi ma ya tsallake su, tunda 'yan bukkoki ne aka yi, kamar kila a ce misali kila irin hilani masu yada zango wuri suka ɗanyi 'yan bukkoki, ko kuma dai waɗansu masu wata sana'a, ko kuma wani mai kila ma'adanai ake tuna a cikin daji, nan suke kwana, nan suke komi, to lokacin da zai yi wata tafiya ta ƙasar, to daga inda zai fara lokacin da ya ba waɗannan 'yan bukkoki nasu baya. Wasakinul jabali, shi kuma wanda ke zaune a cikin duwatsu, au qaryatin labina a fiha, ko kuma wata alƙarya da babu gine-gine a cikinta, wala basatina, kuma babu gonaki, ya kasaru izan fasala an manzilihi, yana yin kasar lokacin da ya rabu da wannan masauki nashi, wato yayi nisa ya tafi ya bayo baya ganin wannan masauki nashi, to daga nan in azhar ta kama ko la'asar ko kuma wata sallah da ke ake makasaru, to sai ya kasar daga wannan lokacin. Kamar kila a ce wani wuri ne wanda ake zaune, ko rahi ne kamun ruwa kifi ake, kuma nan suke zaune, nan suke kwana, to in tafiya ta kama kila zai tafi inda zai je ya saido kifin, kuma nisan ya kai kilomita kaza, to lokacin da zai yi wannan tafiya da ya waiwayo baya ga baya hangen inda yake zaune, to daga nan sai kasarin shi. Wa muntahal qasaru, kuma inda ake yan kasaru, inda ƙarshen kasaru yake fiddukula a wurin shigowa bayan ka tafi ka dawo kenan, huwa mubda'ul qasaru fil khuruj, shine inda aka fara yin kasar lokacin da za a fita. Kamar mazannin gari aka ce da ya tsallake gonakinsa, to shi kenan wurin dawowa ma da ya zo daidai wurin, in sallah ta kama shi ta mazannin gida ta kama shi. Haka shi kuma wanda ke zaune a ƙauye, shi ma da ya wuce bukkokinsa zai fara ƙasaru, to lokacin da zai dawo ma daidai wannan wurin nan zai fara ƙasar. Haka wanda ke zaune a cikin duwatsu inda babu gine-gine, shi ma haka idan ya bar wannan sadda zai sake dawowa inda ya fara ƙasaru, to daga nan zai yanke ƙasarinsu. Arrabi'u, na hudu, al'ibahatu safari, wato ya zama tafiyar ta halal ce, ba aikin sabo ko ta haram ba. Fal musafiru lillahawi kasaidi min gairi hajatin, amma malam ya ce ita tafiya wadda ta kai ta farauta ce, kuma ba ta bukata ba, kawai irin wato kawai ta sha'awa ce. Wal'asi, ko wanda yake mai sabo ne, bi safarihi, da tafiya shi zai tafi aikin sabo, ko kila kallon damba za ya, waɗansu malaman suka ce ko kallon ƙwallo, duka dai ba wata ƙaruwa da zaka samu ta lada ko kuɗi. Kal'abiki, ko kuma gudajjen bawa ne ya gudu daga wurin ubangidansa. Wal'aku, ko wanda ya bijiri ma iyayensa, kai ya tafi ya bijiri ya tafi, to la ya kasuruna, su waɗannan duk ba za su yi ƙasarun sallah ba, ba su samu wannan ruhusa ta yin ƙasaru da aka ba da dama a yi ba. Na'am, malam ya ce wa amma mahalluhu, amma mahallin da ake ƙasaru,
fa kulli salatin ruba'iyatan adraka waqtaha fi safarin. To ita mahallin da ake sallar ƙasaru shine dukkanin wata sallah mai raka'a hudu wadda lokacin ta ya riske ka kana cikin tafiya, to sai kai mata ƙasar kenan. Fala ya ƙasaru subha, ba a yin ƙasarun sallar asuba, walal magriba, haka kuma ba a yin ƙasaru a sallar magriba. Wa ya ƙasaru fa'itatul ƙasri sawa'un qadaha fi safari aw fil hadari. Haka kuma ana yin ramuwar sallar ƙasaru a matsayin ƙasaru, ko da kuwa sadda za ka rama ta kana a halin tafiya ne ko kuwa kana a halin mazannin gida. Shine wa ya ƙasaru fa'itatun, ana yin ƙasarun wadda ta riga ta wuce, wadda kuma a cikin tafiya ta wuce ka, to ko da kuwa sadda za ka rama ta kana a halin tafiya ne ko ko bayan ka dawo gida, to yanayin yadda sallah ta kubuce maka a yanayin yadda za ka rama ta. Ta kubuce maka kana matsayin matahi ba ka yi ta ba sai da ka sauka, to za ka rama ta safariyatan. Kama yutummul hadariyatan lati tarattibu fi zimmatihi fil hadari was safari. Na'am, kamar yadda kuma zai rama wadda ya zama cikakkiya ce, sallah ta kama ka baka fara tafiya ba, baka yi ba sai da ka fara tafiya ka ta ƙasaru, to sadda za ka rama wannan sallar za ka rama ta a cikakkiya kamar yadda mazannin gida zai rama ta, duk kana a halin tafiya saboda ta kama ka ne a matsayin kana mazannin gida. Wa ya qada'ul qasaru niyyatu iqamati arba'ati ayyamin sihatan bi mawdi'in. Ana yanke yin ƙasaru idan mutum ya yi niyyar zai tsaya a gari tsawon kwana hudu, kuma cikakkin kwanaki hudu a wannan gari. Dama da mutum zai tai Kaduna ko zai tai Abuja ko zai tai Kano, ka san idan ka je kwana hudu za ka yi, to bisa hanya kana ƙasaru, kana sauka Kano to shi kenan, ko kuma inda za ka tunda ka yi niyyar yin kwana hudu zuwa sama, to daga wannan lokaci sai ka yanke ƙasaru, ba za ka ci gaba da yi ba. Saboda me? Saboda ka yanke niyyar za ka zauna tsawon kwanaki hudu ko kuma salloli guda 40. Na'am, insha Allahu. Fa'idatun, malam ya ce ga fa'ida. Iktida'ul musafiru bil muqimi, wato mutumin da ya zama matafiyi ne ya samu ya bi wanda ya zama mazannin gida ne sallah. Wabil akasi, shi ma mazannin gida ya samu ya bi wanda ke ƙasaru jami'in sallah. Ma'ana yanzu kuna zaune gari sai kuka yi wasu baƙi, baƙin nan da suka zo sai sun samu idan za ku yi sallah azhar ko la'asar su bi ku sallah, kuma kun samu ku ce tunda ku ba cikawa kuke ba ƙasar kuke, ku sanya shi ya shiga gaba matafiyin, in ya biyun sa ya gama sai ku tashi ku ciko, duka zai yi. Wato sahihun lakinnahu, sai dai yukrahu, an karhanta. Na'am, wato an karhanta, wata ta'akkadul karahati, kuma an ƙarfafa shi wannan karhancin na shi mai ƙasaru ya bi mazannin gida. Karahatul, wato an ƙarfafa shi karhancin fi iktida'ul musafir fil muqimi, akan shi matafiyi ya bi mazannin gida sallah. Fa in iktada bihi, idan kuwa har ya bi shi sallah, to lazimahu ittiba'uhu, to ya lazima ya bi shi har sai ya gama sallah, shi ba zai kasar ba kenan, kamar ya yanke makan shi ba zai kasar ba. Indai ka bi mazannin gida sallah, to wajibi ne sai ka ida cika ta hudun ta daidai, wala i'adata alaihi, kun ba sai ya rama ba a ce ai to kasar yake tunda yayi wannan sai ya rama ya kasarin shi kenan, sai dai mi ya rasa ladar da zai samu ta kasaru. Amma wa inektadal muqimu bihi, amma idan mazannin gida ya bi wanda ke kasaru, fa kullum ala sunnatihi, to kowane yana bisa sunnar shi. Fa yusallil musafiru fardahu, sai ya zama mai matafi ya salla farilla shi kwara biyu kenan. Fa iza sallama, idan ya sallame min raka'atin daga raka'o'i biyu, atal muqimu bima baqiya min salatihi, to sai shi mazannin gida ya ida ciko abin da ya saura na daga sallolin shi. To wannan kaga kowa ya zauna ya dace wasu sunna shi kenan. Abinda ake nufi dai, shi mazannin gida duk da ya karbi bako, to idan bakon zai bi shi sallah, to sai ya cika ta yayi irin ta mazannin gida. Idan ko har ya bi mazannin gida, to wajibi ne ya cika sallar shi irin yadda mazannin gida ya ciki. Amma shi mazannin gida ya samu ya bi matafiyi sallah, sai kowa ya tsaya akan sunnar shi. Shi matafiyi idan zai sallar raka'a biyu ya tahiya ya sallame, ya dace da sunnar shi. Shi kuma mazannin gida sai ya tashi ida cikowa guda biyu. Insha Allah wannan shine karshen babin, in Allah ya yarda fasalin kai.
akwai fasalin gaba wanda zai yi magana akan yadda ake jam'in salloli. Jam'in sallolin nan a halin tafiya ne ko ko a halin zaman gida, yadda ake haɗa magariba da isha'i, wato waɗanda suka yi musharaka a ta lokaci kenan, magariba, isha'i, azahar, la'asar. Za mu ji dalilan da ke sa a haɗe sallolin, wanda wani lokaci yanzu waɗansu da yawa daga cikin mutane ko dai su ƙi yin amfani da ruhusai ko kuma yi amfani da ita ba yadda ya kamata ba. Muna fata abin da muka karanta muka dace da daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure saboda karancin sani wurin karanta ko fasara ko ƙarin bayani, muna fatan Allah ya gafarta mana, Allah kuma ya fahimtar da mu daidai, Allah kuma ya ba mu lada, ya ɗora a mizanin mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.